so nake ki zo a gare ni na daina yin jinya na sabo da ke a soyayya dan kin zamo malama. Kina yi ba yanda muke da ke kina uzuri ko gunki ban zo ba kogon zuciya ni ne kika saban faɗi ƙarya ba na rike kunnuwa kimin afuwar nan din da kin saba gona gizo kike kowa ya sanni da ke nake ta gama. Sani kuka ba kin iya magana da rarrashi kika min dukantar ba wanda yake da ke a soyayya bai san da kunci ba in na tuno hakan a raina sai na ji ban yi tamka ba tare da tsautsayi muka yi harba ni ban yi aune ba na fi shiga uku abinda na yoya sun karkira gaba. Banda abun fada domin hujjar ki tana hannunki tallafi zuciya hukuncin kar da ki furta in barke kin san rayuwa cikin hakuri komai yake aiki yarda ma ki ban a soyayya zan saki shauki dukkan nutsuwa idan ba ke ba za na samu ba tsarewa ko zama tunani na ki jiki yake girma ba. So da yanda ka bi shi da haka zai bi ka me san zuciya a soyayya matsalarsa zai ɗauka ni na yau da shi ido na makwarwa rai yana saƙa gani cikin kaya kafa ta gari da kibar ni in taka na yi kiran zuwa ba zan kuma soyayya da kowa ba ke ce rayuwa cikin mata daga kan kini na gama kewar so nake